Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam barkanmu da wannan lokacin, ina muku fatan alkhairi. Muna da wani tambaya ne. Shin yanzu kamar in mutum ya rasu, in mutum ya samu kamar sallah ta gawa, inda kamar an ce yana daga ɗaya daga cikin haƙƙin musulmi kamar in ya mutu a mai sallah kuma a raƙa shi makabarta. To shin yanzu in an yi sallah wannan mutum yana so, in kamar kana da wani uzuri ko da baka ta yi makabarta ba ai kana da lada. Assalamu alaikum. Annabi sallallahu ya ce kira lada dama na sallah na gawa biyu ne. Yankin lada biyu ta kowane kamar girman dutsen Uhud. Yankin farko na mata sallah ka samu guda. Kuma na biyu na raka ta abin ne ta. Kenan an kai sallah ma ka samu wani bangaren. Kuma ɗayan ne baka samu ba. Kuma ai ba dole ban dama ita farko kifa ce a raka gawa ba dole ba zai gaji ba. Ka samu lada amma baka samu ɗayan ba. Haka annabi ce lada na rakiya da lada na sallah.